Bonus ka fara bibiyar mu a yau da namu na subscribe da garawa ka kuma yi like da share dan samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura mun gode Margai Alhaji Dr. Umar Sanda Muhammad Indaya ko shine Esu na fi na 12 ya kuma fito ne daga gidan sarautar Masaba yayi shekara 29 yana sarautar kasar Nufi daga shekara ta 1974 zuwa shekara ta 2003 An haifi Margai Esu Nufi Umar Sanda Indaya ko a shekara ta 1937 a garin Bidda mahaifinsa Muhammadu Indaya ko shine Esu Nufi na 9 a jerin sarakunan da suka mulki Bidda bayan jihadi Umar Sanda Indaya ko ya shiga makarantar elementary ta Bidda a shekara ta 1945 a shekara ta 1949 ya samu shiga makarantar middle ta garin Ilori a inda kuma ya gama a shekara ta 1951 Margai Umar Sanda Indaya ko ya samu shiga kolejin Barewa dake Zaria daga shekara ta 1951 zuwa 1956 A shekara ta 1957 ya samu shiga kwalejin kimiyya da fasaha ta Zaria daga nan ne kuma ya zarce zuwa Jami'ar Badin wato University of Ibadan inda ya karatu digirin sa inda kuma ya kammala a shekara ta 1962 Bayan kammala karatun sa a Jami'ar Badin Margai Umar Sanda ya fara aiki a ma'aikatar kananan hukumomi ta Najeriya ta Arewa a matsayin mataimakin sakatare A shekara ta 1963 daga bisani kuma aka kai shi yankin TV wato Tip Division a matsayin DO A shekara ta 1965 an maida shi Kano a matsayin DO na cikin Benne Margai Umar Sanda Indaya ko ya samu sauyin aiki daga gwamnatin Najeriya ta Arewa zuwa gwamnatin Tarayya inda aka bashi mukamin Principal Secretary a ma'aikatar gidaje a Iko wato Lagos Ya samu ƙarin girma zuwa mataimakin babban sakatare mai kula da harkokin siyasa. A shekara ta 1968 an nada shi a matsayin shugaban Jami'ar Ile Ife wato Obafemi Awolowo University a yanzu. Margai Umar Sanda Indaya ko ya taba zama dan majalisar hukumar jami'o'i ta Najeriya. Haka kuma ya taba zama Chairman of Council na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A shekara ta 1975 aka nada shi Esu Nufi mukamin da ya rike har zuwa shekara ta 2003
zamanin mulkin sa kasar nufe ta samu ci gaba matuƙa an giggina makarantu an wadata kasar nufe da ruwan hawo da wutar lantarki Murgayi Umar Sanda Indaya ko mutum ne mai zumunci da san jama'a da kuma uwa uba hakuri. Murgayi Umar Sanda ne Isu Nufe da yafi kowanne dadewa a gadan sarauta. Ya rasu a shekara ta 2003 Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa da rahama ya kuma kyauta makwancin sa amin summa amin wanda suka fara bibiyar mu a yau dan namu na subscribe da kararrawa ka kuma yi like da share dan samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura mun gode